Wakilin ƙasar Saudiya a Majalisar Ɗinkin Duniya Abdallah Al-Muallami ya gana da shugaba da wakilin ƙungiyar bayar da agaji ta duniya ta Medicine Sans Frontiers a ofishinsa da ke birnin New York na ƙasar Amurka. Wakilin na Saudiya ya yi jinjina ga ayyukan ƙungiyar a sassan duniya daban-daban, yayin da ita ma ƙungiyar ta yi jinjina ga irin taimakon Saudiya mai yawa ga harkar agaji a duniya. Al-Muallami ya ambato halin da ake ciki a ƙasar Yemen, inda ya ɗora wa Husawa masu samun goyon bayan Iran laifin kawo cikas ga isar da kayan agaji zuwa yankuna na ƙasar Yemen ɗin. Baya ga yarjejeniyoyin kawo zaman lafiya da suke karyawa, hakanan an tattauna kan halin matsi da Falistinawa da 'yan ƙasar Siriya ke ciki na buƙatar agaji, inda Saudiya ta ce a shirye take kowane lokaci domin agazawa mabukata a ko'ina suke. Firaministan ƙasar Mali da baki ɗayan 'yan majalisar gwamnatinsa sun yi murabus mako hudu bayan kisan gillar da aka yi wa wasu Fulani 160 a ƙauyen Ogosogo da ke tsakiyar ƙasar, wanda ya yi matuƙar girgiza jama'a. Tun ranar Laraba, majalisar ƙasar Mali ta fara yunkurin tsige Firaminista Soumaïla Boubouye Maiga saboda zarginsa da gazawa wurin kwace makamai daga manyan ƙabilu da masu ikirarin jihadi da ke samun goyon bayan ƙungiyoyin Al-Qaida da ISIS. Shugaban ƙasar Mali Boubacar Keita ya amince da murabus ɗin Firaministan, kuma ya ce za a tuntuɓi ɓangarorin siyasar ƙasar domin kafa sabuwar gwamnati da ake zaton za ta kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a ƙasar. Tsohon shugaban kasar jamhuriyar Benin Boni Yayi ya gana da kafafen yada labaran kasashen duniya a birnin Cotonou, inda ya bayyana musu irin dambaro siyasar da kasar Benin din ke ciki, tare da nuna takaicinsa kan salon mulkin shugaba Patrice Talon. A ranar 28 ga watan da ake ciki ne za a gudanar da zaben 'yan majalisar kasar, sai dai hukumar zaben kasar da ake zargin 'yar amshin shatan gwamnati ce ta soke takardun jam'iyyun adawa masu karfi, lamarin da tuni ya fara haifar da tashe-tashen hankula musamman a arewacin kasar. Sai dai a nasa bangaren shugaba Talon ya musanta zargin nuna son kai, inda ya ce jam'iyyun adawa ƙasar ne ba sa son samun fahimtar juna da gwamnati wurin kaucewa rikici, amma tsohon shugaban ya ce barin 'yan adawa su shiga a dama da su da kuma hukumar zaɓe ta kauce bangaranci shine kawai zai kawo zaman lafiya a ƙasar. 'Yan bindiga sun kori mazauna ƙauyen Kuriga da ke kan hanyar birnin Gwari a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya daga gidajensu, inda a yanzu rahotanni ke nuna cewa suna gudun hijira a birnin Gwari. A baya-bayan nan 'yan bindigan sun kaddamar da hare-hare a Kuriga har sau 9, a yanzu kuma sun aika da wasikar da suka yi wa mazauna garin barazanar kisa da garkuwa matukar ba su kaurace ba. Ana cikin haka ne kwatsam sai 'yan bindigan suka kawo harin gargadi a garin, inda suka sace mutane 5 maza da mata, sannan suka yi awon gaba da shanu masu yawa. Wata ƙungiyar fafutukar kare birnin Gwari ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kawo ɗauki kafin wannan lamari ya fi haka dagulewa. Ƙungiyar dattawan Kiristoci a Najeriya ta yi zargin cewa zartar da hukunci kan tsohon shugaban alƙalan Najeriya Walter Onnoghen wani jihadi ne na musulmi da so kaddamar a Najeriya domin ci gaba da ganin bayan Kiristoci karkashin gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar Samuel Asemota ne ya bayyana haka, yana mai ƙarin bayanin cewa tun kifar da gwamnatin tsohon shugaba Yakubu Gawan Kirista a shekarar 1977 aka rika yakar Kiristoci ta bangarori daban-daban. Kawo yanzu dai babu wani martani daga wani jami'in gwamnati ko kuma kotun da'ar ma'aikatan. Idan ba a manta ba, kotun da'ar ma'aikata ta kama Mr. Onnoghen dumu-dumu da laifukan da suka hada da amfani da asusun ajiyar banki a boye, lamarin da dokar Najeriya ta tanadi hukunci mai tsauri a kansu. Masu sharhi na nuna takaicinsu kan matsayin kungiyar dattawan, inda suke ganin kamata yayi a ce ta karfafe gwamnati wurin hukunta wani bara gurbi ba tare da la'akari da addini ko bangaren da ya fito ba, domin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a Najeriya.